samu kuɗi. Da fari dai za ka buɗe data, za mu ajiye maku link ɗin application ɗin a description don yin amfani da shi. Yanzu mu link ɗin yana WhatsApp ne, bari mu shiga ta WhatsApp sai mu yi ƙoƙarin duba link ɗin namu wanda za mu yi amfani da shi. Ku dai naku link ɗin yana nan a description, ka duba description domin samun link ɗin ka kai ma ɗin ka yi login, ka samu ka je ka yi register ka fara samun abin da ake samu a ciki ba wani ɓata lokaci ba jiran jira. Yanzu to mu bari mu duba inda link ɗin namu yake. To ga inda link ɗin namu yake. Idan ka danna link ɗinka, bari mu gani ga link ɗin ma nan, sai ka danna kan link ɗin. Idan ka danna kan link ɗinka, za ka iya amfani da kowane browser amma mu dai yanzu bari mu yi amfani da Chrome. Idan ka danna link ɗinka za ka shiga, zai kai ka direct zuwa wajen da za ka yi register da number wayanka. Idan ka yi register da number wayanka, bari mu gani dai, bari ya shiga sai ya nuna maka. Yawwa misali kun ga wajen ya buɗe. Kada ka manta fa link ɗinka yana nan a description na wannan bidiyo. Sai ka duba, sai ka danna shi domin kai ma ka je ka yi shi cikin gaggawa. Nan za ka rubuta number wayanka ne. Idan bayan ka rubuta phone number naka a nan wajen, sai na biyu, shi kuma na biyu password ne za ka ƙirƙira. Za ka ƙirƙira password yayin da ka san za ka iya riƙe shi ba za ka manta da shi ba tare da wani ɓata lokaci ba. Sai shi kuma na uku, za ka maimaita password ɗin naka. Shi kenan ka danna ka duba ƙasa ka ga ya nuna ma register. Idan ka danna register zai nuna maka download app. Bayan ka yi download app, sai ka shiga login kawai za ka yi idan ka shiga cikin application ɗin. Amma mu already muna da application ɗin, sai mu fita yanzu sai mu koma mu je mu shiga ta cikin application ɗin don nuna maku ku gani. Amma mu dai yanzu already muna da application ɗin. Kar ka manta link ɗinka yana a description ɗin wannan bidiyon. Yanzu mun shigo cikin application ɗin, kun ga cikin application ɗin ya nuna Abework. Za ka jira shi kaɗan. Yawwa zai buɗe ma kamar haka. Kun ga mu da yake mun riga gaskiya mun ɗan yi amfani da shi ma, ba ma farkon buɗewan mu ba ne, amma farkon buɗewan ka zai nuna ma sai ka yi login. Idan ka yi login account ɗinka a kai za ka shiga. Aiki ne za ka dinga masu kullum kana da naira 70. Idan ka yi inviting mutane kana da naira 500. A yi register na farko za su baka naira 700. Amma ba za ka iya cire naira 700 ɗin ba sai ka tara kuɗi ya kai matsayin naira 4000 da naira 200 sannan za ka iya cirewa. Mu yanzu kun ga 770 muke da shi a balance ɗin mu. Muna da naira 770. Kada ka manta link ɗinka yana description na wannan bidiyon, ka yi ƙoƙarin dannawa domin ka je kai ma ɗin ka samu naka. Yawwa nan ne za ka yi komai da komai. In wannan ne ziyartanka wannan channel ɗin namu na farko, don Allah ka danna mana subscribe domin ƙara samun ƙwarin gwiwan kawo maku sababbin shirye-shiryen mu a kan kari ba tare da wani ɓata lokaci ba cikin sauƙi. Mun gode. Sai mun sake kasancewa.